dan Amerika wallahi da nafta. To fa labari da dumi-dumi. Wannan shine bidiyon da yan gwangwan suka sace bam din da Amerika ta harbo Najeriya. Ku biyo mu domin yadda ta kasance. A yau ne dai hukumar sojojin Najeriya ta buƙaci mutanen Sokoto da su dawo da wannan baragurzan bama-baman da ƙasar Amurka ta jefo Najeriya. Rahotanni suna nuna cewa 'yan gwangwan sun ɗauki wannan baragurzan sun kai kasuwa. To a nan ba nan gizo ke saƙa ba. Shi dai kayan bola kamar da ku sani kaya ne waɗanda idan har ya tafi to sai dai addu'a. Don haka ku biyo mu domin ganin yadda suka yi da wannan bom ɗin da Amerika ta harbo Najeriya. Kada a manta da Allah a ci gaba da danna mana subscribe sannan a danna mana alamar ƙarawa domin kasancewa da mu da kuma ɗora muku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kabo Hausa Radio. Mun gode. Mutane na ku buga capacity mutane na ina maku addu'a ba za ta tashi ba insha Allah. Ku tada ita a tsora uban nan kai hege no kiliya wallahi Amerika kin shi uban ki dan buro. Amerika kin shi kutuman buro uwaki wallahi mu dan Najeriya wallahi mu fi karfin ki sai dai ta Allah ba wai taki ba shegiya yan buro uba. Dai naftara wallahi kin ji kunya no kiliya ba za ta yi aiki a Najeriya ba wallahi. In dai wannan ne Allah ya kawo mu sabon shekara wallahi ku kiyaye mu dan Amerika wallahi da naftara ku kiyaye dan Najeriya sun fi karfin ku. Allah wallahi ga muna ciki Allah ya dogara da ilahi mu mun dogara da Allah. Ni ilahi burashin aniya ku ta koma maku insha Allah. Ga munan da bojeri mu ka kashe su. Alquran Amerika kin ji kunya a yankin nake sai an samu musulmi mutum 200 trillion nawa ne. Shegiya wallahi. Oya ku buga capacity mutane na ku buga capacity mutane na ina maku addu'a ba za ta tashi ba insha Allah. Ku tada ita a tsora uban nan kai hege no kiliya wallahi Amerika kin shi uban ki dan buro. Amerika kin shi kutuman buro uwaki wallahi mu dan Najeriya wallahi mu fi karfin ki sai dai ta Allah ba wai taki ba shegiya yan buro uba. Dai naftara wallahi kin ji kunya no kiliya ba za ta yi aiki a Najeriya ba wallahi. In dai wannan ne Allah ya kawo mu sabon shekara wallahi ku kiyaye mu dan Amerika wallahi da naftara ku kiyaye dan Najeriya sun fi karfin ku. Allah wallahi ga muna ciki Allah ya dogara da ilahi mu mun dogara da Allah. Ni ilahi burashin aniya ku ta koma maku insha Allah. Ga munan da bojeri mu ka kashe su. Alquran Amerika kin ji kunya a yankin nake sai an samu musulmi mutum 200 trillion nawa ne. Shegiya wallahi. Oya ku buga capacity mutane na